Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode. Yata. Kai kana so na? Sosai ma yata. To ina so yanzu ka saki matar ka saki uku. To ina so yanzu ka saki matar ka saki uku. Me tai miki ne yata? Saboda ba ta so na, kuma kai ma ba ta son ka. So take kawai ka mutu ta mallaki dukiyar ka. Me take ran tarawa? Ita ce da kanta take bin malamai da bokaye don ganin kawai ka mutu saboda ta mallaki dukiyar ka. Allah da gaskiya ta. A'a dadi. Dai kawai ka sake ta. Kuma kaki, ni kawai zan tafi zan bar gidan nan kuma ba za ka sake gani na ba. Gomin takarda. Ya shi dadi. Gomin takarda. Ya ma sunanta? Hajja Badiya dadi. Ni kuma ya sunana. Alhaji Bulama. Kin ci ubanki. Na saki mata ta Hajiya Badi'a saki 9. A dadi ba saki 9 zaka rubuta ba 3. To saki 3. Gashi in ta dawo sai ki bata dan ubanki. A'a dadi ka rike idan ta dawo da kanka sai ka bata. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode.